mawaƙin baya ya fitar da fitaccen bidiyo wannan ya kasance mai suna Dan Dako. Tabbas ya zo muku da wata fitaccen waka ta yadda muka zo da ɗanɗananta a cikin channel. Wannan mawaƙi tabbas muna sa da zai taka mai shimbiyar rawar gani a cikin wannan shekara ta 2022 wata kan mawaƙi Hamisu Breaker tabbas muna ganin zai taka mai shimbiyar rawar gani a shekarar 2022 domin kuwa idan kai duba da yanayin abubuwan da ke tabbas zaka tabbatar da cewa mawaƙin tabbas zai taka mai shimbiyar rawar gani. Tabbas kuma don wa zaka iya mana sharan din wannan bidiyo zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa musamman a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausa Tala. Wannan mawaƙi mun tabbata da cewa ina taka mishin mai ganin in dai ka gani kai kanka za ka yaba mana. Amma kafin mu ƙarasa shiga cikin shirin kadan nan alamar like kuma kadan nan mu alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ki ƙara tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci kuma a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausa Tala. Domin kuwa mun san wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker tabbas ya taka mishin mai ganin yasa muka zo da wata ayatacciyar waka domin mu nishadantar da masoyan nashi a cikin wannan channel din bayan dan uwa bayan ka saurari waka shi zaka iya min sharing din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook kuma zaka iya min comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da za mu sama mun kuma muna sa rai wannan waka za ta iya zama da takan lamba wannan a cikin alban din shi wanda zai fitar da shekarar 2022 dan uwa bayan ka gani kuma ka saurara shi kamar na sharing din bidiyon zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa musamman a cikin channel din tamu muna gani kuma muna godiya matuƙa da abubuwan da kuke mana ta yadda a daidai wannan lokaci za mu dakata mu samu ku fitacciyar wakar wannan fasihin waƙi wannan mun tabbata da cewa ina taka muhimmiyar gani kuma muhimmiyar ganin ma inda kana ɗaya daga cikin faɗin tabbas za ka tabbatar da cewa ina taka muhimmiyar gani yadda a daidai wannan lokaci za mu dakata mu saka muku fitacciyar wakar wannan fasihin waƙi wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker a daidai wannan lokaci ga yana sai kamata yo ganewa so ba za ya kyale tsofi ba kuma bai tsallake makwabci ba na gane shi illatarwa yake a gari na so akwai fadi kai gudu ya saka ka fadi tunda bai so ka bar shi hakanan yake na tabbata da cewa kun saurari wannan fitaccewa kuma na tabbata da cewa inda yana ɗaya daga cikin banin ko kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ka tabbas zaka tabbatar da cewa mawaƙin ya taka mishin mai roganin musamman duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi zafafa masu matuƙar daɗi masu da zuciya kusan dai dan uwa zan iya ce ma kusan dodo kusan anan muka zo ƙarshen bidiyon amma tabbas kafin mu karkare shirin tabbas zaka iya mana comment fa da ra'ayin naka a dukkan abin da ya fi burge ka da wannan mawaƙi domin kuma mu kanmu mun san yana taka roganin da ya cancanci a yaba ma a bashi dukkan wani abu da ake ba wa mawaƙi dan uwa zan iya ce ma kusan dodo anan muka zo ƙarshen bidiyon amma kai mana comment dai da ra'ayin naka duba da waƙoƙin da ya fita a wannan shekara mu mun tabbatar da cewa wannan mawaƙi har yanzu fa ina nan kuma zai ƙara fitar da cigaban wata kan bidiyon na Dan Dako to kan muna sa rai a wannan shekarar dai zai ƙara fitar da wannan ƙayataccen bidiyo don wa zaka iya mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din ta mu albarka don wa karanna mun alamar like kuma karanna mun alamar subscribe da kuma alamar kararwa mun gode sosai ziyartar mu da kai a cikin channel ne mun ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon